yawa yanzu nan dai kasar rafan ne kenan. gashi nan ga daman 50 muka dauka ba Mun dauki 50. gashi nan 50 din gashi nan shine Yawa. ya zama 25 din da haka gashi nan ka gan shi ba sai ka dora Wato an dauki in na fahimce ka an dauki 50 da aka ninka ya zama 25. 25 Yawa wannan kasar rafa sai kenan. kasar rafa Yawwa. za ka yi rawun din shi kamar haka Yawa. za ka bi da kyau kai kare ma abin da nake so ba amma normal ne haka zan iya rage shi yauwa nan gashi 22 ko? haka mun ninka shi 22 and a half ko? to sai ka dace nan saboda gudun zai ba mu matsala sai muka da muka ɗauke shi 22 and a half ko? to gashi sai ka dace ɗinka haka ka gane ba? bayan ka mai wannan kai rawun Wato nan dai an mai rawun kenan. an mai rawun da sauka Yanda za a fitar da hip shaf din rafa din. wannan yanzu sai ka zo again inda za ka auna iya ina kake so tsayin ya tashi Wato. ka gani gashi mun ɗauke shi 14 Wato nan tsayin kenan. tsayin kenan Yawwa. inda za ka zo ka yi ɗora chalk ɗinka a nan gurin Yawwa. alamar ka a nan Alamar sa. nan gurin kuma ya danganta da yanayin wacce za a yi wa kuma babba ce Yawa. kuma karama ce Yawa. to ya danganta ne Ya danganta wannan wato dai dai- abu dai wannan ɗinki dai ko in ce yanka da muke na babbar mace Yawa gwamnati. amma na yarinya budurwa ko yar madaidaiciyar mace bai kai haka ba yau ba ka gane Wannan dai na babban mace. na babbar mace ne yau ba ga shi a tagace sai ka ƙara jan shi kai rawun ɗin shi haka ka gani sai ka sake zuwa ka tora Wato dai na fahimta daga nan zuwa nan inci nawa aka sa. inci takwas tara Inci tara ne dai Ya zama inci 9 ne za a sa daga nan zuwa nan kenan. yawwa nan kuma kaga shi ne muka ɗauke shi Wato nan kuma ya zama 14 kenan. Inci 14 kenan. Daga nan zuwa nan. zuwa nan yawwa shi ya fita ko? Wato an riga an fitar da dai rafa yanzu. an fitar da ƙasar rafa Eh. za ka zo ka sai ka yanka nan gurin wannan shine zai tahi a bayan da samu hannun da wajen gurin Bayan ke. baya ke gashi nan gurin kuma kawai sai dai ka dan adda alama waccan ka zo da ita za ka dora a sama riga Ka zo ka dora a sama riga. gashi nan. wannan kenan rafa mu kama har inda za a ji a cikin inda za a yi sarawa da za a ji nuna da haka yanzu ci gaba da biyu da kuma ta wani kudin da masu suna insha Allah wani sabon sabon da zarar mutuwa wasu alaikum